duk inda kake lita yar motar ka zaka ga kafar motar a tsaye take straight wannan saitin ba aka kawo mota take yi wa kanta ba saita ta aka yi wannan saitin kafar motar shine suspension repair and maintenance lura da kula da kafar motar ka shike tabbatar maka da kariya a yayin da kake driving motar ka akan kowane irin titi kake tafiya motar ka ba za ta cije ba shock absorber motar ka ba za ta rika bad vibration ba post yarin motar ka yi maka nauyi sai ka sa karfin cin tuwo zaka iya sarrafa shi idan kai ma kana fama da motar ka da irin wannan matsalar to alhamdulillah ga dama ta samu Allah ya kawo maka sauki har gida amsar ita ce Delini Drive shine suka fice kuma suka samu lambar yabo a fadin kasa baki daya akan yadda suka kware da gyaran kowace irin kafar mota daidai da zamani kai ma ka garzaya da motar ka Delini Drive domin huce takeici akan kowace irin matsalar kafar motar ka zaka same mu ne a Murtala Muhammad Way After Yankari Oil Aligar Workshop Daura da Games Village a Bauchi State Nigeria ko ka same mu ta number waya kamar haka ko ta WhatsApp a wannan number Adlimi Drive ba a je ka dawo